Me za ku ce game da rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari? To gaskiya za dai mu ce dai Allah ya ji kanshi, amma kuma ya kamata a ce shugabanninmu na nan gaba Bola Ahmed Tinubu gaskiya ya kamata su tsorata, kuma manya na tare da shi wanda suke tare da shi ya kamata su tsorata, domin su ma aka ce mana kwanaki ma dan tata ya mutu. Me za ka ce bayan ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari? To ba abin da zan ce bayan rasuwarsa sai dai Allah ya gafarta mai. Allah sa ya cika da imani, kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Me za ku ce game da rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari? To gaskiya za dai mu ce dai Allah ya ji kanshi, amma kuma ya kamata a ce shugabanninmu na nan gaba Bola Ahmed Tinubu gaskiya ya kamata su tsorata, kuma manya na tare da shi wanda suke tare da shi ya kamata su tsorata, domin su ma aka ce mana kwanaki ma dan tata ya mutu. Ya kamata su tsorata su ma din, domin mutuwa ba wanda ta kyale. Ya kamata mu ma su taimaka mana mu 'yan Najeriya, a ba mu tallafin mu, a ba mu haƙin mu, domin suka je lahira gaskiya mun ba za mu yafe musu ba. Da me kake tunawa a mulkin sa shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari? Nakan tana da abubuwa da tamkar kamar irin yadda ya yi alkawarka da dama bai suka ba, so wannan kuma ni a guda ban dauke shi bakin komai ba, saboda shi dan adam ajizi ne. Takan iya yiwuwa ka dauki alkawari kuma ba lallai kai ka cika ba, kana tsammanin za ka iya yi kuma sai ya zo daga baya ka ga ba haka ba, saboda kai ma baka san abin da zai faru gobe ba. Me kake tunawa a lokacin mulkin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari? To shi mulki, aka ce mulki daman wani zaka ga ya mai daidai, wani zaka ga bai mai daidai ba. Haka mulki yake. Wani zaka ga an ce ba mutuwar wani tashin wani. So dole wani zai ji ba daɗi, wani kuma zai ji daɗi. Amma mu a kowane lokaci muna masa fatan alkhairi, kuma muna kallon abubuwan da yana alkhairi, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya duba wannan ayyukan da yana alkhairi, da yi kyakkyawan niyya wa 'yan Najeriya ya masa gafara da wannan abubuwan, kuma kurakuran da ya muna fatan Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. To wannan abu da za a tuna a cikin al'amuran ayyukansa da ya yi, sai dai mu yi godiya da sa albarka. Ubangiji Allah gafarta mishi. Ni dai abun da ya riga ya faru, bakin abin da za a yi wa mutum addu'a. Allah sa mu cika da imani. Mu dai abin da muka sa rai, mun sa ran samun sauki a mulkinsa, kuma sai abin ya zo mana ba yadda muke tsammani. To wani irin jan hankali za ka yi wa shugabanninmu na baya masu gabatowa yanzu? Ni yanzu jan hankalin da zan musu su gyara. Na'am. Da an ce daman da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ko ba gaskiya ba. Yanzu dai sun ga yadda Muhammadu Buhari ya rasu, ga yadda mutane suke faɗi. Waɗanda suke masa fatan alkhairi su ne 'yan kaɗan akan wanda suke masa fatan shari. Gaskiya ne. To ya kamata su ɗin su gyara. Iya abubuwa dai da ba zan iya mantawa ba mulkin Janar Muhammadu Buhari, duk da cewa dan adam baya taɓa cika 100%. Dan adam ajizi ne, za a ga mutum zai iya ɗau wasu alkawura ƙarshe kuma ya zo kuma a samu akasi, amma sai dai kawai Allah ya gafarce shi da rahama. Lokacin mulkin Buhari ina tuna irin jajircewar da yi game da taimakon matasa. Ya kirkiro wata kungiya wadda ke taimakon matasa wadda ake kira Empower. Empower matasan mahirin jaye sun gina gidaje, sun gina masana'antoci, wasu ma sun yi aure. Mutane da dama sun samu ci gaba dalilin waɗannan abubuwa. Sannan Buhari ya ƙoƙari iyakai ne na ganin cewa manoma sun ci gaba ƙasar ga. Domin ya zuwa da duk wata hanya wadda wani abu ke iya shigowa, yana son a yi aiki da abin da an da ƙasa kawai. Lalle dai al'amari ne wanda ya kasance dama sai an sa zahi a hita da zahi. 'Yan Najeriya ba su gane ba, sai ɗaiɗaiku ne na fahimci wannan. Iyakaci Buhari ya iyakaci ne, lalle ba a ci makarshi ba ne.